dale da zuwan ka mai girma na Hadijatu sayyidil kawn dale da zuwan ka mai girma na Hadijatu sayyidil kawn dale da zuwan ka mai girma ai ku ta yana farin ciki domin rahmani yalla na saukuwar sayyidil kaunaini kabirgewa da wayewa ya saukar su a addini dale da zuwan ka mai girma na Hadijatu sayyidil kawn Allah isalati ba adadi a gare sa ya gane ahalin gidan sarsahin bansa da waliyai duhu bale sarki Ahmad Tijjani mai wadi dale da zuwan ka mai girma na Hadijatu sayyidil kawn mun samu barama al'umma mun dace Shike seta mu iya gamin dan kauce Sagana sani da Maulana Adam Godir gudube ni dale da zuwan ka mai girma na Hadijatu sayyidil kawn farhan farhan da saukar banzan Allah ni sarkin gata abin zabi daga Allah in zade ka da biyayyar ka muka san Allahu Rahmani dale da zuwan ka mai girma na Hadijatu sayyidil kawn Gana halak musulmi shi zai murna Da zuwan manzo abin zabi gata na Domin na sane muke samun duwa na gata karamfani Dale da zuwan ka mai girma na Hadijatu sayyidil kawn Mu ne ya kira ilahu da khairul umma Ya ba mu isa da shaida a ran kiyama Ni Al-Qasim ina murna da na zamto a wanga addini Dale da zuwan ka mai girma na Hadijatu sayyidil kawn Dangi ku taho mu yi wa begen manzo na Mu yi murna don zuwan manzo gata na Mu ta yin begen uba ga batula annabi sayyidil kawn Dale da zuwan ka mai girma na Hadijatu sayyidil kawn Begen Mahmudu ne shi ne nau aiki Allah ya rade garan na tayi ba gurki ka cire rauni gare muka karo kaunar sayyidil kawn dale da zuwan ka mai girma na Hadijatu sayyidil kawn mun gode Allah samun manzon mu wannan da ya zanto rahama a gare mu dalilin sani muka samu yardar Allah rahmani dale da zuwan ka mai girma na Hadijatu sayyidil kawn Allah ya so mu da irin baiwar shi da ya ba mu kwanin da san ba tamkar shi shi ne sirrin da biyar ta zamti tas a addini dale da zuwan ka mai girma na Hadijatu sayyidil kawn lale lale da kai mai yaya talala a biyar ka gwani ake samun kamala Kai ne rahama gare mu ilahu ya ba mu da hamamuni Dale da zuwan ka mai girma na Hadijatu sayyidil kawn Ido mai girma to ya dau kaunar ka Ba a tafiya gida biyu da abarka Dan ba nasara cikin ta ku zo mu bi manzo na ikiwani Dale da zuwan ka mai girma na Hadijatu sayyidil kawn Domin Allah shine yayi mamununi Duba ka gane malam ko Qur'ani Sai kai nazari ka gane manzo ya wuce dukkanin kauni Dale da zuwan ka mai girma na Hadijatu sayyidil kawn Kuma dan haraba mu gaida gwani mai Allah Mu ta gaisuwa gare shi mu daina kasala Shine a gare mu mafi cancantar kauna babu rauni Dale da zuwan ka mai girma na Hadijatu sayyidil kawn Ya khairal khalqi indallahi azimun Ya nurallahi habibullahi karimun Kaga garzancan mai zance ya fada balle ya yi nuni Dale da zuwan ka
kame girma na Khadija sayyidul kaun sayyida hakuri sama sai kallo ikhwani gano matsayin dale sayyidai rahmani a gani a wuri sanin girma ne sai Allahu mannani dale da zuwan kame girma na Khadija sayyidul kaun jage jage malam farko gun manzon mu dan dukkanin alkhairi dan sa ake samu rahmar Allah ba a samu sai da shan adana dale da zuwan kame girma na Khadija sayyidul kaun sannin kama aiki annabi ya dan adana ne kaunar ka ta zama bin kowa fardul aini ya zanto ne in yode yanka ya dan adana ne dale da zuwan kame girma na Khadija sayyidul kaun labbai kama aiki annabi da haman suri na zo a gare ka Muhammad karba min uzuri ranar yomin ismaili dole na ne in yi baituni dale da zuwan ka mai girma na Khadija sayyidul kaun ranar ismaili ranar nan ba ta makarta rana ta zuwan fa ma'aiki ba ban binta ni mauludi dan godiwa Allahu mannani dale da zuwan ka mai girma na Khadija sayyidul kaun mutane aljannuna ga suna murna har ma da mala'ikun Allah daga suna sun yi ruku da ma'aiki dai sayyidul kaun dale da zuwan ka mai girma na Khadija sayyidul kaun dukkalitun Allah muna murna zuwan manzo na gatan magaki da maduban gaskiya lale da tare sayyidul kaun lale da zuwan ka mai girma na Khadija sayyidul kaun soyayyar annabi ce babban jari a cikin alam mai yayi babban tari jama'a murke kaunar manzon Allah sayyidul kaun lale da zuwan ka mai girma na Khadija sayyidul kaun kaunar shigare musulmin rahmar Allahu tangatar rabbi cikin mu gani musbahu domin jin kai rahmar Allahu suna gun sayyidul kaun dale da zuwan ka mai girma na Khadija sayyidul kaun mun zo da yaban ka ya mamu daga karba sannan garko ruwan ka ka ba mu gurba sannan amar ka ce mana na yarje kullum ku bege ni dale da zuwan ka mai girma na Khadija sayyidul kaun amdan shukran anan ne za mu takaita a cikin begen gwani gwarzo mai tsafta taken wakar ta murna ce domin zuwar isnaini dale da zuwan ka mai girma na Khadija sayyidul kaun tsira da dukan aminci Allah kara wa rasulullahi gwarzo baban zara alai da dukan sahabata har da waliyan jallar amfani dale da zuwan ka mai girma na Khadija sayyidul kaun da zuwan ka mai girma na Khadija sayyidul kaun dale da zuwan ka mai girma na Khadija sayyidul kaun lale da zuwan ka mai girma ai ku tayan farin ciki domin rahmani ya ranar saukuwar sayyidul kaunaini kabirgewa da wayewa ya saukar su a addini dale da zuwan ka mai girma na Khadija sayyidul kaun Allah isalati ba adadi a gare sa ya gane ahalin gidan sarsahin banza da waliyai duhu bale sarki Ahmad Tijani mai wadi dale da zuwan ka mai girma na Khadija sayyidul kaun samun barama al'umma mun dace shi ke sata mu in yaga mun dan kauce
sagana sani da Maulana Adam Godir gudube ni kale da zuwan ka mai girma na Khadija Sayyidul Kaf farhan farhan da saukar banza Allah ni sarkin gata abin zabi daga Allah zade ka da biyayyar ka muka san Allahu Rahmani kale da zuwan ka mai girma na Khadija Sayyidul Kaf sigran halak musulmi shi sai murna zuwan manzo abin zabi gata na domin na sane muke samun duwa na gata garamfani kale da zuwan ka mai girma na Khadija Sayyidul Kaf mu ne ya kira ilahu da khairul umma ya ba mu isa da sheda a ran kiyama ni Al-Qasim ina murna da na zamto a wanga addini kale da zuwan ka mai girma na Khadija Sayyidul Kaf dangi ku taho mu yi wa begen manzo na mu yi murna don zuwan manzo gata na mu ta yin begen uba ga batula annabi Sayyidul Kauni kale da zuwan ka mai girma na Khadija Sayyidul Kaf begen Muhammadu ne shi ne na